Muhammadu Rasulullahi. Ina maka hanzari bisa gazawa na a cikin kwatanta ka domin jamalanka babu mai iya wasafta shi sai Allah da ya yi ka. Akan haka nake isar da godiya da yabo da yabawa da kyakkyawan kirari zuwa ga madaukakin sarki da wamamme gwani cikin aiki mahalicin kowa mamallakin komai marijaye bisan halittarsa abin nufi da bukatan bayi ba dan bai santa ba wandara gagara faskara kangara jijitar shakira shajira shakilari wani mai gadan al'arshi makau mai kursi mai farshi mashashan da ba a kallaba da kari da ba a addaba darnagajin da ba a kwarzaba gangaren a gwaninta tangaran a halitta da ya kwal mai tuttuka mai sammai mai kasai mai lafiya da ba shi da tabbai mai ba da ci da sha da ba kwakwai kadan za ka tambayi ubangiji ya yi maka dubbai akan ya zo a san yanda ya zo iri yanda ya zo ya kakanta kaka ya faskara a kakanta shi ya yayanta yaya ya faskara a yayanta shi Allah ba ya da nan ba ya da can bare ina da sarki sarauta makajin halitta buwaye gagar misali wandara ka tun kafin akwai tun babu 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 a'a babu kaka babu yaya tun babu dama da auni babu gaba ba baya shekai guda kwan akwai samun bai ba da kaka ba warzace ba da ya ba tabbatacce ba da ina ba na daya ba a lissafin kirga ba a zatin Allah kwal ne a zifan Allah tal ne a mulkin Allah tal ne tal iya ce babu a'a iya ce la babu bai cewa na amirin Allah babu na biyu sa wanda ya ce akwai yan shirka farkon da ba ta da farko karshen da ba ta na ba karewa na bankare ba a fili ba na boye ba da shamakin tuya ba mafara ga faruwan fararu magarya tikewar samammu babu samaniya a saman Allah babu jisar kasa a kasan Allah babu gaba da za ta hada shi babu jisa da za ta risa shi babu jijiya da za ta rika shi Allah bai da makami bai da karari zatin Allah babu shi ba sa kaya tirin Allah ba ta rabuwa zatin Allah baya rasuwa sifan Allah baya kasuwa dukan Allah baya kewayuwa domin shi ne komai kafin komai shi ne komai ta da kowa sai kai mai komai ya Allah bukatu muna alkhairi Allah ka biya muna albarkacin annabin jiya annabin yau annabin gobe annabin kullum annabin Allah annabin kansa annabin annaba annabin al'umma haske watanni shugabanni kirjin kira za annabi balarabe ba kuraishe ba hashimin dangi mai kima da niti hali aftaki zanzani rabbani taularin sunayen Allah ranar zati wanda ba ta faduwa Muhammadu Rasulullahi shine annabi da ke tafiya a ranar ubangiji ya bude girgije ta masa amre